cikin al'umma da ni sakatare da sauran makarabai na esco akan cewar wai takardar da aka faɗa ta cewar an dakatar da Umar Tsauri abin mamaki ne saboda yamma makarya yamma mutum zarafi wallahi ba haka bane ba bai kyauta mu kanshi ba bai kyauta mu al'umma annabi ba gaskiya bane ba mu ba da yawun mu ba mu san da wannan al'amari ba ya je ya yi wannan ya gaya mu duniya wannan abu ya wakana ba gaskiya bane Allah ya isa sannan abin da nake so a matsayina na sakatare ni yanzu haka ina tare da sauran eskora awan da ya ce da miyanmu da saninmu muka amince wannan abu ya wakana ni ina da hujja saboda ni dai to akan cewar an gudanar da wannan takarda ta an dakatar da sanata ba gaskiya bane ba saboda ina da sauran esko na awon da su ma din sun tabbatar da sun karyata din ba gaskiya bane ni a matsayina na sakatare ga da sauran esko na gaba daya cikin 15 amma akwai wata takarda da aka bayyana mai dauke da sa hannun kowane daga cikin mambobin da aka ce da amincewa su aka wannan ba gaskiya bane takarda ce ta attendance duk idan aka zo taro ai akwai takardar da za a bada kowa ya rubuta sunan shi da lambar waya wani akan attendance to ta attendance amma hakan na nufin cewa da aka yi zaman babu wani bayani da aka yi maku zaman makasudin yo wani bayani ne babu wani bayani da aka yi kawai kuma sai magaga wannan hoto yana wakana ba gaskiya bane wannan takarda ta sa hannun cewar ni da sauran esko da ni Abdullahi Garba Tsauri A-Ward da sauran esko na mun rubuta wannan takarda ne akan cewar abin da ya yi mun ba mu lamunce ba mu amince da haka ba saboda haka mu yanzu ba dan jam'iyyar mu bane mun dakatar da shi sakamakon wannan laifin da mu shi ciyaman dan Jume Abubakar Tsauri A-Ward mun dakatar da shi har sai mun gama binciken kasafin da ya mu saboda haka ina tare da sunan esko na zan kira ɗaya bayan ɗaya kowa ya gabatar da shi akan cewar ba ni ɗaya nake wannan magana ba ban hidi da yawon kowa ba kowa zai gabatar da kanshi akan cewar shi shine wane ga matsayin shi a cikin wannan esko akan cewar ƙarya aka yi mamu bismillah yanzu ba kuka bada maimakon shi kamun mu yanzu mun riga mun ba da cewar ma mataimakin ciyaman shi zai ci gaba da aktin din ciyaman sunan shi Alhaji Nura Katoge yana da wakili to yanzu sai gabatar da kira Mallam Lawal legal advisor matsayina na legal advisor cewa wannan takarda na san da ita kuma na san da magana kora ta Umaru Tsauri wallahi ban san da ita ba kuma ni ba ni da goyon bayan wannan takarda kuma an yi ta ban ganta ba kuma ban san da ita ba kuma ban da goyon bayan na biyu wanda zai magana ya cewa wai Masaudu Suleiman Assalamu alaikum. Sunana Masaudu Suleiman, PRO na Tsauri A-Ward. Ina bayan sakatare na akan wannan kasafi da wannan tsohon ciyaman yaman wanda muka dakatar da shi. Na gode. sai Usman Kwabri S official 2 Assalamu alaikum. Sunana Usman Kawai Tsauri. Ni ne ESCO mamba na Tsaurin A-Ward. Na ga wata takarda wadda an gwada min ita tun daga jiya zuwa yau. Cewa ciyaman ɗinmu na Party Tsauri A-Ward ya ce an sa hannu an dakatar da Santa Umar Tsauri a jam'iyyar PDP gaskiya ƙarya yake. Saboda ni na so mun kai ciki nan bai zo ba. A matsayin na wanda bai da gaskiya ne mun sani. Gaskiya ni abin ɗauke shawawa. Wannan abin yawan ƙazafi wannan ƙaƙe ne shari ya mun. Yawa shi ne da na so mun yi mai abin gan shi ma nan wani mu zo in mai Allah isa kan ni da ya ɗau alhaki na cewa ni da sa hannuna zan sa a ce za a kuri santa kuma tsoro a PDP ba sa hannuna. To shi ne muna fata yi mai Allah isa ba muka da esko ba duka baki ɗaya ƙasar tsoro duk ɗan PDP wanda ke tsaye mu PDP muke a ƙarƙashin umar tsoro. Yawa shi ne ba za mu iya sa hannu mu ci a kure shi ba. Shi ma misali
a tashin mu mun san bai da wawa ne in mai wawa ne ba kamata ya wannan magana ba sun ɗauke shi wawa har suka ɗauke ba shi takarda ya wannan labarin shi ake ce makarya ya yi kazahi kenan ya yi shaida zur yawa huta lafiya sai shehu mani kabir dan cibi ta dan huna tsakishiyo tiri tsallako nan hankali waya Assalamu alaikum. Yawwa sunana Kabir Ɗanci da Tsauri. Ina memba na jami'ar PDP na Tsauri Ward. Sai mu Tsauri A kenan. A gaskiyar magana ciyaman namu na Tsauri A yau mu kasai. Wanda mu ji daɗi ba, kuma ba mu yadda ba. Saboda haka mu da sa hannuna na sa hannu cewa mun yadda an dakatar da shi daga nan har lokacin da aka bincike kan kazahin da ya mamu. an dakatar da wa An dakatar da ciyaman wani ce mai sunan shi dan jume Abubakar Tsawo. Mun dakatar da shi da sanin mu da sa hannuna ne ma da madakatar da shi akan kazahin da ya mana har sai an gan bincike. Kazafi ya mana kasancewa mu da yayinmu da sa hannunmu aka ci an dakatar Umar Tsauri wani ƙarya ke ma tun da muka ji wallahi ba a yi wannan magana shi suka yi magana shi da shi da ciyaman. rabi'u dan dada auditor general Ni ne Rabi ɗan da Musa Tsauri. Nura ya kira mitin mun zo. Mun zauna da shi ana mitin. Amma mu mitin ɗin da ya kira mu ashe na yaudara ne. Saboda ya nuna mu cewa abin da ya sa ya kira mu ne maza ba Tsauri mu ne 'yan Tsauri. Akwai jikan sanata, akwai ɗan shi, akwai ƙanan shi. Ya kira mu kan matsalar da ke tsakaninsu da sanata. Yana so dan Allah dan annabi mu taimaka mu sasanta su a da yadda aka zo aka mitin yana so mu sasanta su saboda haka ya zo ya kira mu tun da yan gari ɗaya ne yana neman alfarma wannan kuma takarda waɗanda ke gadin wannan otal shi yasa aka ɗauko ita to a rubuta attendant a rubuta kowa ya sa sunan shi da lambar waya su gina ca saboda wane ne shugaban jam'iyya na ƙasa ya ce magun zai kira kowa mu abin da ya muke nan da yaudara ya mu to daga nan dada mu da wannan takarda ta atan da ita muka sani amma waccan takardai ba mu santa ba ta kora sanata lahira zani har ga Allah na san ban santa ba in alkurani za zo za rance ƙarya yake yi mu ba mu ganta ba mun yi 14 ga wata ya rubuta 13 ga wata kaza an samu bambanci an ba mu ganta wani idan mu to saboda haka yanzu mun yanke hukuncin mun kore shi shi dan jume ciyaman mun kore shi tsakanin Allah na can amana da ni ban yarda da ita ba ya cuce mu Allah ya saka mani sunana Aliyu Hussein Sauri assistant sakatare na Tsohon Ewa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP na yi mamakin ganin wasu saƙuna wa'anda tsohon ciyaman wanda muka dakatar ya aiwatar da shi akan kare da kunda imam taro ne muka yi da Nura ciyaman fati na jiha mun zanna da shi daga rubuta attendance ba mu san abin da ke akwai ba ya daga an harba mu a media cewa mun kori sanata ɗaure mu mun san cewa sanata ɗaure bai mu wani laifi lokacin da muka zanna da shi Nura da sauran du'a da muka zanna kowa na shin a tambayan mu menene aibun mu wace irin shawara ya kawo mu cewa muna so a kori sanata ɗaure muna kalubalanta shi kan irin wannan kasafin da yawan ɗaya daga cikin abubuwan da ba mu so kenan shi ke ƙara jawo mu kunne cewa mu rike jam'iyya mu rike amana mai wane ne amma daga ƙarshe yanzu mu ya zo ya ci amana ba haka ake ba wannan abu da aka yi domin Allah ba daidai bane ba ciyaman shi da yi wannan abu bai kyauta mu ba kwata ba ciyaman bane ba yanzu shi dan Juma'a Abubakar mun dakatar da shi akan shugaban karamin shugaban jam'iyya na wadda mu mun dakatar da shi sakamakon rashin biyayya da ya ci zarafin mu ya dauki mu yin ƙarya akan abin da bai ba sannan kuma a tambaya a shi wanda ya sa shi da Allah da Annabi ranar da muka zauna da shi mun yi wata magana ta cewa a kori sanata ɗaure
shi da ya nemi sasanci a sasanta don menene zai ba mu ƙarya daga rubuta attendance wa jama'a attendance wa an san cewa ko ina in za ku taro ana rubuta attendance to don menene za a rubuta daga attendance a tashi a hada da wani a jona a yi mamu ƙarya idan haka ne a kirawo shi a tambaye shi ya zo keke da keke gaban mu da shi ciyaman din shi da ya karyata jiya mun na ga abin da ya karyata a kirawo shi mu zannar da shi ya gaya mamu ya rance da Allah in shi musulmi ne na gidi ya rance da Allah tsakanin shi da Allah da annabi akwai magana turar da sanata tsoro akan jam'iyya mun yi wannan magana sannan da wanda kuma ya tura shi duka a kira su mun yi wannan magana shi da suka zo neman sasanci na menene za su zo musu mun batanci wannan ciyaman din ba ciyaman din mu bane ba yanzu mun dakatar da shi dan Juma'a Bakar mun dakatar da shi a matsayin ciyaman na jam'iyyar PDP a Tsaure Award ba shine ciyaman din mu ba mataimakin ciyaman Alhaji Nura Isa shine zai aktin ciyaman yanzu sai mun zanna mun shawara abin da ke akwai in ya cancanta mai da shi Assalamu alaikum. Ita Shamsiya Sufiyanu a Tasku a matsayin karamar hukumar kurfi. Matsayin ƙasa yadda ya ban wanda ba san da shi ba. Kawai mun bar shi ga Allah. Da a samu. Ina goyon bayan wanda suka ga dakatar da abin da kan mutu ya bari. Tun da ɗari da tsakanin. domin shi wannan ciyaman nasu ina bayan bayanin da sakatare na ya mun dakatar da shi ba mu ba shi na saboda ya mu Allah ya saka ni ne wakilin Najinura Sakato vice chairman mun ga wata takarda tana yawo cewa an dakatar da sanata tsauri a ward nashi wannan magana banza ce chairman na ward tsauri a ward ya yi magana cewa esco nashi sun yi wannan baki daya da sa hannunsu wannan magana ba an yi attendance ne suka hada da